Kai mata iyun ya dawo din sai ta amfani da wannan. Zai miki magana ya dawo din. sai faɗa mutu kawai kina jiya kake kalle ni kawai ki abin da na saka ki cikin jiya kawai ki ya ya roll action jiyo yar ki fita da gudu Bidiyo ne. Duk Kaduna wallahi. kaiwa ya wani bada bara ta wani cikin Ko ciki can. Allah tana ce mun sai da safa na yi banza ba da ita saboda ni ban ga amfani da ita ba ba to ban ma ga amfani zuwa da can da ne ai da ne su su ke ai ba da